idan ka karbi bashi a wurin mutum ka tuna da cewa ya gama maka iya rufin asiri wallahi ya kamata kai ma ka rufa masa nasa galibin mutane masu kin biyan bashi su suka jawo mutane ba sa son bada bashi wallahi idan mutum yana da tabbacin zaka biya zai baka amma ka ba wani daya ya maka walawala kuma kaga ya samu ko kuma bai samu ba amma ya maka shiru ya mai da kai kaman wawa ne kai baka san dadin kudi ba akai da kake karbar shi yafi ka sanin dadin